Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tofa, a karo na farko Baban Cinedu ya bara a waƙarsa mai taken Baba Buhari. Shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood wato Baban Cinedu ya bara cikin wata zazzafar wakar da ya fitar mai taken Baba Buhari. Don jin abin da wakar ta kunsa, ku danna mana subscribe kana ku taba alamar kararrawa, sannan ku danna mana alamar like kana ku yi mana comment yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Da fari da jarumin ya ja hankalin Baba Buhari kan ya waiwayi talakawansa, inda daga bisani ya ce ya mai da hankali kan hadimansa waɗanda ya wakilta a madadinsa. Baban Cinedu ya ci gaba da cewa lallai a kunshin gwamnatin Baba Buhari akwai waɗanda kansu kawai suka sani, ba sa son a taimaka wa talakawa. Ya ce ko da ta fannin noma da kiwo Baba mun san ana ba da tallafi, sai dai akwai wasu mugayen jami'an gwamnatinka da suke karkatarwa zuwa lalitocinsu. Daga ƙarshe jarumin kuma mawaƙi Baban Cinedu ya yi gugar zana kan wani abokin sana'arsa, shin ko wane ne wannan? Ga dai Baban Cinedu da bakinsa a wannan bidiyo. Baba Buhari, Baba Buhari. Wayo ni Allah duniya, wayo talaka, wayo talakan Najeriya. Talakan Najeriya ya sha wuya Baban Cinedu haka ni cani. Wayo ni Allah duniya, Baba na Cinedu na huntuwa. Yi dan huntuwa mai kishin huntuwa. Duniya na burge dan adam baya san mutuwa. Ya za a yi sota? Wayo ni Allah duniya, wayo talakan Najeriya. Talakan ai ya sha wuya. Shi dai talakan Najeriya kullum an sa shi bakin ciki. Yawan dai suke yi Baban Cinedu muna nan muna kallon su. Zabe da giza dai ya taho sai a ce talakan Najeriya. An fito neman ƙuri'a shi ba? Kai Baba Buhari kana da kimar ka har yau ban yada ka ba. Ai shi wannan ba barawo bane. Amma dai akwai wata sabuwa don akwai lauje a cikin gari. Babban lauje mai kaifi biyu sama da ƙasa. Baba ka cire takalmi ka fata ka ga gefen ka akwai kaya. Mugayen kaiwoyi ga sunan na dubar jat. Kai mukamai ba su yawa arewa don ci gaban Najeriya. Don kishin arewacin Najeriya. Ba za ta saya ba iyaka. Suna da yawa sai dai marasa amfani sun fi yawa a ciki. Ko Baba Buhari idan taɓo yau bara in zo in tuna maka. Ya kamata. Da na zo gunka gida ka ce duka wakoki na ka sani. Alkamana aka yi Baban Cinedu. Kana kallo don abin da na yi ana nuna maka ka sani. Kwarai da gaske haka yi faɗi. To ga sako na wanda zai yo da Allah ka duduba mani. Insha Allah zai duba ya ji ai Baban Cinedu. Wallahi mukaman nan da kai yau akwai 'ya'yan diddigar ka. A mukaman nan ai fiye da rabin su kalaf kare. Wanda ba kishin talaka suke babare su tuno 'yan jam'iyya. Aha, sun ma san inda ofishin jam'iyyar ke na ruwansu. Me za su samu shi suka sa gaba ba ruwansu da 'yan Najeriya. Najeriya ce a gaban su 'ya'yansa kawai. Da akwai su guda bayan guda zai kira su aji su a duniya. Lokaci na zuwa. Ba ruwansu da 'yan Najeriya, burin su taro dukiya. Wannan har cikin 'yan uwan Buhari akwai irinsu. Amma a cikin su akwai na kirki su ma listin Zambiya. Haka yake dama an samu dama aka samu hagwai. Masu kishi 'yan Najeriya har zuwa talakan Najeriya. Wallahi da gaske mun san su wa'annan mutanen.
wasu sun haniyan gyaran kasa amma wasu rushewa suke ne masu rusa kasan nan. Kafin in dora wannan batun zan batu kai 'ya'yan jam'iyya. Na jan ka babanci ne. Mun sha wahala duka mun kafa sai da mun hadu si mana jiniya. Kuma dare mun gudana babanci ne da an sha gwagwarmaya. Ba ruwansu da 'ya'yan jam'iyya ko kowa ya taimaki jam'iyya. Ina ai ba wannan suke so ba. Akwai wani tun da ya hau mukamin gaba da ya bai daukarwa. Ai da 'yan mata. Da tare muke ta gwagwarmaya in bai gannu ba sai ya kira waya. Ya manta da kai babanci ne mu. Kwanan nan ina cikin gida sai na ji shi kwasam ya bugo waya. To ta samu kenan. Tambayar shi na farko da ya yi mani, baba na ci ne duk ina kake. Na dauka wakar mu ya tunawa da mun kai har ya ci ya fake. Wanda aka yi kamfen kenan. Da zan amsa mai ne da waka in ce malfa ta kife mani. Ko kifewa kuwa kifewa kwando. Sai na yi tunanin koko dama ta samu da zai taimaka mani. Da ya kyauta ko da zama dan halal. Sai na ce mashi gani cikin gida na garinmu na Funtuwa na wuni. Da yamma ta yi da kana dan zauren Funtuwa. Sai ya ce mani in bude WhatsApp hoton wata ya tura mani. In na ganta in kawo ta Abuja 2 miliyan zai sa mani. Sai na ce mashi ni ba na kawalci ni ba ai mani. Wannan ba halin ka bane babanci ne ba kawali bane kai. Wahalar da muka yi masu baya shi bai tunanin ba sai da haramiya. Sai dai tuna suke. Yanzu neman mata ne ta so sai sami kawalci yariya. Irin su suna nan da yawa da kawalai sun fi 'yan jam'iyya. In ba za ka je da mace baya ba za ka samu kuɗi ba. Sai na ce mashi Allah ya isa kar ka kara kira na kan waya. Ka kama mutuncin ka ba ruwanka da wannan amma ka. Baba na ci ne duban kawalci sannan ni ba ai bane. Wannan gaskiya ne babanci ne du. To kai sa'in sa da masassaku mai baki da yawa kuwa ka bani. Ya shiga uku ya lalace ya taɓa su da. A gwamnoni ma na gani don akwai wasu masu wala-wala. Kamar 'yan tata suke wasu. Idan suka gan musu ba ta rai sai su kau da ido ba sa kula. Ina babanci na sun ci zaɓe ya dawo ne ma. Amma ya sani fa da lokaci mu ma ranar mu tana zuwa. Wannan kamar gobe ne ai, haya kusa. Jiniyar ka iya mota take tawa idan na yi har waje ta fita. Wurin zuwa ne baka fara a baka yanzu an ji wannan waƙar. Amma ranar na nan zuwa wadda kowa sai ya tabbata. Kwarai da gaske kuwa Allah ne ba mu tsawon rai. Waƙar fasa kwai na nan zuwa wannan kuma na yo ofunin. Can ai babbar tana zuwa wannan a ɗan fara ne. Baba Buhari, Baba Buhari, har gobe ina jinjina makana san zuciyarka tana da kyau. Zuciyar shi fara ta tas. Amma mabiya suka ja maka har ake zagin ka jaha. Ba sa iya kare mai mutunci babanci ne du. Ba sa iya ba. Baba kai aiki da yawa kasa dukkanin fadin Najeriya. Kuke iya bada kuɗi a tallata ayyukan ai dan kaɗan ne. Ni na duba na gani don a hannuna da akwai rekod. Lokaci na nan za a yi bayani amma ai mun gama 'yan zage-zage. Waka na nan wacce zan shirya wacce za ni faɗi su a kan su ko. Kwarai kuwa. Amma kwanan nan zage-zage a waka yanzu na sa kafa. Da gaske kuwa wannan opening ne part 1 kenan. Ba su san su fada maka gaskiya kan ba
batun talakan Najeriya. Ai ba su san aljihun su ya rawa ko mukamin su. Wallahi akwai wahala kwarai duk cikin talakan Najeriya. Ka san karoro. Banda noma wanda kace mu yi yanzu yunwa da takar mana. Ba dan noman nan da aka yi ba ai da an sha wuya sama da. Shi ma noman da akwai masu zare kuɗin sa a gwamnati. Rai da gaske ku su amfani da ofisoshin su ba. Ba su da ko hekta daya sai su zara kuɗin hekta dari. Kaɗan ka faɗi yayi babace da wuce nan. Manoman kirkin na gida sai a ba su kuɗin hekta daya. Ai wasu ma ko bolon da ya ba su gani. Wani ma ko naira bai gani gashi an cire kuɗin bai daya. Saka mana mu da talakawan Najeriya. Na san baba kayo kokari wallahi a noman nahiya. Kasashen duniya ma sun yabe shi a bangaren noma nan mun gani. Yau abin ne dai ba isa yanda dai ya kamata nahiya. Abin ya isa idan ya gama wadata ko ina. Baba alherin ka akwai yawa sai a waka ta gaba zan fadi. Wanda suke biya a yi ba. Don wannan wakar rai ya baci wakar nan ba ta yabo ba. Domin kallon karashin wannan bidiyo da ma sauran bidiyoyi masu ƙayatarwa, ku ci gaba da kallon tashar Gilashi Top TV domin ɗorewar farin ciki mara misaltuwa. Domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu a wannan tasha tamu mai farin jini, to kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.